Assalamu alaikum akramakallah barka dai. To, ikon Allah. Malam Masa'ud kai ne a tafe? Wallahi ni ne malam. Dan da zuwa. Yawa malam. Daman kuma ina neman ka. To malam gani. Ƙwarai. Masha. Saboda akwai maganar da nake son mu yi ta da kai. To. Ta fahimta. To ba matsala malam. Ka gane ko? Na gane ina jin ka. Wato na duwa na yi tunani da kyau. Na ga abokananka da kuma wasu maƙannanka ne. Gashi nan sun yi aure daga mai 'ya'ya 20, 'ya'ya 10, wani ma har da jikoki, amma kai kana nan jiya yau, kamar hatsin dangi. Ko da haka, Malam Masa'ud lokaci yana tafiya, ya kamata a ce an yi aure. Gaskiya ne malam. Kuma haka ba? Haka ne malam. An yi aure a hayayyafa. Saboda ka san annabi ya ce, Sallallahu alaihi wasallam. ku yi aure ku hayayyafa. Gaskiya ne malam. Saboda ranar kiyama na zan mai alfahari da ku. Gaskiya Da ne. kai ba ka so ka kasance cikin mutanen da annabi zai alfahari da su? Ina so malam ina so. Saboda haka a duba abin nan fa. Gaskiya ne. Ana hau. Na'am. Yawa. Sai dai kuma akramakallah sunana ya tashi daga Mas'ud ya koma MK abbreviation kenan a yanke ba sai ka sha wahala ba. MK sunan zamani. To, ikon Allah. To menene kuma MK? Ya kamata ka mun bayani. Ai akramakallah MK din ne yake nufin Mas'ud Khalid sabida kakku sha wahala wajen kiran sunan sabida sunan ya zo a zamanance kakku sha wahala akramakallah. Kaji yaran zamani masu hikima. Wato, saboda ka a ba mu wahala. Gaskiya na gane. Haka ne akramakallah. To, Malam MK. Kaji da bayani na ko? Insha Allah. Yawwa. Yanzu saboda Allah fa, ka diwa wandanka. Diwa wandanka a yaki. Sai ka ce ɗan gidan timaya, fi sabi da fa. Ya kamata ku rinka sa kaya irin na musulunci. Ai wato akramakallah kana ji na? Ina jinka. Ai dan tsabagin sallan dare ne yasa wando na fafashi haka. Sallah. Kwarai kuwa akramakallah. Haba Malam MK. Ai ko mu da muke masallata. Ko mu da muke masallata wanda mu bai yage kamar haka ba. Gaskiya ne malam. Sako. A kyauta. Ana yanke. Sai dai kuma ni ba malamin bane ba. Kai ba malami bane. Kwarai kuwa malanta ai sai ku akramakallah. Kuma ba ka faɗi gaskiya. Na'am. Dan ba zai yi ba ku kasance haka mu ko da me za a kira mu kenan. In an kira ku malamai da me za a kira mu. Gaskiya ne. Ba zai yi ba gaskiya a ce ku kuna haka a kira ku malamai mu ma kuma a kira mu malamai to waye malam din? Ku ne malamai gaskiya. Kai kyan kai. Ta akramakallah a dawo kan magana aure. In ba damu akramakallah zan so in ma tambaya. Sabida ina ganin ansan da zaka bani tana cikin ansan da ni zan baka akramakallah. Amsar da zan baka. Kwarai kuwa. Tana cikin ansata. Haka yake. Wato idan na fahimce ka, maganar da zan maida maka a matsayin ansa, ita ce ansa ta da nake nema a gurinka. Kwarai kuwa akramakallah. Na'am. To, ai mu ulama'u. Na'am. Ba ma tsoron tambaya. Haka yake. Saboda haka faɗi tambayarka komai girmanta insha Allahu zan baka ansarta. Gaskiya ne. Yawwa. To akramakallahu tambaya ta anan ita ce akramakallahu yaushe ne ranar mutuwanka? To, sanan ka bullo? Ƙwarai kuwa malam an sa kawai nake jira a gare ka. To ai Allah shine kaɗai ya san lokacin mutuwa ai. Ta zan in san lokacin mutuwa ta. Ba zai yi in san lokacin mutuwa ta ba. Ba zai yi wa. Bai yi wa in san lokacin mutuwa ta sai lokacin da Allah ya kaddara. To malam wannan ita ce an san tambayan da ka yi min don sabida kai ma baka san lokacin mutuwanka ba. Aka zalika ni ma ban san lokacin aurena ba. Amma ina da niyya don kullum cikin shiri nake akramakallah. To. Kuma fa anan ka zo da ƙanshin gaskiya. To sai an jima. Hakika duk wanda ka ga bai aure ba, kamar yadda lokacin mutuwar ka bai ba, haka lokacin aurensa ne bai ba. Komai na Allah yana da iyaka, saboda haka sai an jima. Yaro ya fi ni gaskiya.